Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Rundunar dakarun sojojin Najeriya ta yi ikirarin kama mutanen da take zargi da kasancewa 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Mai magana da yawun rundunar dakarun sojojin Najeriya Joko Arobo wanda ya tabbatar wa da BBC hakan ya ce sun kama mutanen ne a wani masallaci da ke unguwar Hotoro a cikin birnin Kano a ranar Asabar. Ya ce sun kama mutanen ne a wani sumame da suka kai masallacin bayan samun bayanan sirri a kansu. A cewarsa suna ci gaba da faɗaɗa bincike da tattara bayanan sirri da zummar inganta tsaro a jihar Kano. Rahotanni sun ce wannan kamen ya tayar da hankulan mazauna wasu yankunan birnin na Kano. Wannan ne karon farko cikin lokaci mai tsawo da hukumomi suke sanar da kama waɗanda ake zargi da kasancewa 'ya'yan ƙungiyar ta Boko Haram a jihar Kano. A shekarun baya birnin na Kano ya yi fama da hare-hare na mayakan ƙungiyar waɗanda suka taɓa tashin bom a babban masallaci da ke ƙofar gidan sarkin Kano da kuma wasu wurare. Rundunar sojojin Najeriya ta kama mutanen ne a yayin da kungiyar ta Boko Haram take matsa kai hare-hare musamman a arewa maso gabashin Najeriya. A watan jiya mayakan kungiyar sun kai hari garin Gaidam da ke jihar Yobe inda suka kashe mutane da dama sannan suka tilastawa ɗaruruwa tserewa daga gidajensu. Baya ga garin na Gaidam, mayakan kungiyar ta Boko Haram sun kai hari kan sansanin rundunar dakarun sojojin Najeriya da ke garin Mainok a jihar Borno. Inda rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da cewa sun kashe sojoji 7 da kwamandan su guda ɗaya. Sai dai rahotanni sun ce mayakan na kungiyar ta Boko Haram waɗanda ke cikin manyan motocin yaƙi lokacin da suke kai harin sun kashe fiye da rundunar dakarun sojojin Najeriya guda 30. Kazalika mayakan na kungiyar ta Boko Haram sun kafa tutoci a ƙananan hukumomi biyu na jihar Neja da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. Kamar yadda gwamnan jihar Sani Bello ya shaidawa manema labarai a watan jiya. Masu sharhi kan lamuran tsaro irin su barista Audu Bula Mabukarci sun ce mayakan na kungiyar ta Boko Haram sun matsa kai hare-hare a baya-bayan nan ne saboda a ganin su hakan zai sa su samu ƙarin lada daga gurin Allah a cikin lokacin watan Ramadan. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha muna so ku danna mana alamar subscribe sannan ku